wallahi shishan nan tana kaiwa, amma dai matsala yanzu mun saba zama cikin gayu muna shan shisha, yanzu kuma kana gani sai dai mu ware kanmu mu sha shisha. Kana ganin ma ya rike shisha ko ya ba mu ma jabe iya ya rike shi kadai ke. Ai matsala kai da Allah saurara kai ka fiye san kanka wallahi sai ka kawo abu kai ta zuka kai ana gabas kana yamma kamata ka ba mu ma ba wai haka bane ba, kana ji ni maganar corona virus muke maka, kana ganin yanzu ba mu zama cikin gayu sai dai haka nan mu kadai ke shanta gaba ɗaya mun koma wari. Wallahi abin mutane ya yi ai da mu zanna cikin mutane mu kwashi korora bari virus din nan ba normal ne kai ko dai ka kamu sai dai kawai to ka ki ba mu ja mu kan ba mu ja mana haka ake ba bari in kara to ka dan kara yi ka ba sai ka ba ni dan ja ai ba bi dan